Happy independence. Happy independence. Happy independence. Happy independence. Happy independence. Amma wannan ‘yan mahaukata ne. Ku ba a ƙohi ba ku dinga wani happy independent? Wasa ne. Ba ku da hankali. Kai, ka ga wani hacin banza hacin ya ga ka sa kayan Najeriya kuma dama ga yi wa happy independent kuma ka zo kana ga biredi kana kuka. Yanda aka yi gidan ku ubanka bai kai kayan cefa ne ba dan banza. Buɗe biredi! Buɗe! Ba fuska. Wallahi. Buɗe mana! Dan yaji. Ba ka saki ba. Sai ka. Kai. Tafi. Abin da ya sa koyar. Ha ha ha.